sarki ya aka fafata tafiyan ne ya suka bata ta dai yaro a goyar tatata bari wakan ni zan haukanta na Hausa da ba a bukata ta wannan ai mugun rafa ne da gari na a ta butuwa ne sarki din mai al'umma ne ko ƙarya ne zancen wane in an ji salo na an taka hasada taki ce na taka ga kuɗi na nan kan tanka yariya ko dai kin tanka da gida da salo ni ke kan su makiyana dole ku sai su in ne zance fa ku tantance kalma ta zafi kamar kunce ni karfi ne fa kamar jani in ƙarya ne fa amanta ni wai kana so na in ka ganni in dai na fice ka zage ni waka aini ne kaukau ta'addanci ni ne shibkau ta'addanci ni ne shikau ajiya ba dai ajiya ba rabkin ba za su iya ba tafiyar ce ba adadi ga ganga ta shi kan makadi sarki mugun rafa ne wai tafiyar kaka ne ai kun gane ana sarki kuna yane kai makiya duk kun gane tashi hankali sarki lagan adar Kafiya ne jimana